assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shirin wanda a cikin sa za ku ji cewa Prime Minister bugu da kari ministan kudi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamin Zen ya ce ya gamsu da sakamakon da gwamnatin kasar nan ta cimma shekara daya a karkashin inuwar majalisar koli ta CNSP. Prime Minister ya tabbatar da hakan ne a ranar jiya lokacin da ya kira wani taron manema labarai don yin raskunan ayyukan da gwamnatin ta yi bayan zowar majalisar ta CNSP akan karagar mulki. Abokin aikin mu Bizu Abubakar ya bi salsalar wannan magana ga kuma karin bayanan da ya hada mana. A cikin wannan raskwana ta ayyukan da aka yi a tsawon shekara ɗaya da Firayim Minista Ali Muhammad Lamin Zen ya yi a ranar jiya a gaban 'yan jarida, ya soma ne da jinjina ma al'ummar Nijar, mazansu da mata, yare da manya, malamai da sarakunan gargajiya, waɗanda su ne tun kwafin ware wannan al'amari suka tashi tsaye-tsayen daka tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin kasancewa babbar garkuwa ga ƙasar Nijar saboda tabbatar da cikakken 'yancin ƙasar nan. Wannan haɗin kai, haɗin gwiwa da kuma goyon baya da Majalisar Ceton Ƙasa ta samu, in ji Firayim Minista, daga al'ummar Nijar baki ɗayanta, su ne suka ba da dama ga Majalisar Ceton Ƙasa a ranar 7 ga watan Agusta na shekara ta 2023 domin girka wannan gwamnati mai albarka, gwamnati wacce ta jajirce nan take domin shata hanyoyi daban-daban na ceton ƙasar nan. Hanya ta farko, Firayim Minista ya ce ita ce neman irin yadda za mu kasancewa tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu tsaya tsayin daka al'ummar Nijar gabaki ɗayanmu na gabar da yamma, kudu da arewa domin cimma wannan guri, wannan babban manufa ta tabbatar da cikakken 'yancin ƙasarmu a huskar duniya. Hanya ta biyu ya ce shine irin ƙoƙarin da muka yi domin kare ƙasarmu Nijar daga makirci da mugun hali na ƙungiyoyin sai da yawo da iyomuwa da sauran ƙasashen duniya waɗanda suka tashi tsaye domin ganin cewa sun karya ƙasarmu Nijar, an dawo da ita a ƙarƙashin ƙangin bauta na ƙasashen turai. Mu kuma muka ce a'a, za mu ceci ƙasarmu ko da illahirin al'ummar Nijar ne za su rasa rayukansu akan haka muka sha daga tsawon shekara ɗaya, in ji Firayim Minista. Hanya ta uku, Firayim Minista ya ce ita ce ta ƙoƙarin lalabo hanyoyi daban-daban na ƙarfafa hulɗarmu ta diflomasiyya tsakaninmu da ƙasashen duniya masu mutunci, masu daraja, masu ƙima, waɗanda suka san ya kamata, ƙasashe waɗanda suka san muhimmancin wannan kokowa da muke yi, kuma ƙasashe waɗanda suka ba Nijar darajar da ta dace da ita. Hanya ta hudu, in ji Firayim Minista, ita ce ta tsare-tsaren da muka girka domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan bayan mun riga mun san su wane ne masoyanmu, su wane ne maƙiyanmu, sannan kuma mun riga mun san inda mun kasa gaba. Muka yi ƙoƙarin tsara hanyoyi daban-daban waɗanda za su ba mu damar cimma wannan guri namu. A cikin zartar da waɗannan tsare-tsare daban-daban waɗanda muka shata a wannan gwamnati, shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Chani da Majalisar Ceton Ƙasa kakab baki ɗaya da kuma gwamnati sun samu darussa da dama a cikin wannan tahiya tsawon shekara ɗaya. Babban darasi dai, in ji Firayim Minista, shine wanda ya ƙara tabbatar mana da cewa al'umma idan ta haɗa kai ta zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to ba wata tababa tana iya karawa da kowane irin maki a duniya domin tabbatar da cikakken 'yancinta da kuma bunƙasa tattalin arzikinta tare da kyautata halin rayuwarta gabaki ɗaya. Wannan shine babban darasi wanda muka rike, kuma darasi wanda ya ƙara tabbatar mana cewa yau a duniya ba abin da ya kai haɗin kan 'yan ƙasa a tsakankaninsu, fahimtar juna a tsakankaninsu, tsayin daka domin kare haƙƙin ƙasa su ne a gaba, kuma su ne jigo, su ne gimshiki, su ne ke ba da damar cimma kowane irin guri da ƙasa ta sa gaba saboda bunƙasarta ko kyautata halin rayuwar al'ummarta. Firayim Minista ya ci gaba da cewa kamar yadda kuka sani tsawon shekara ɗayan nan da muka yi muna wannan jagoranci, mun gudanar da ayyuka na cigaban ƙasa daban-daban a cikin aljihun gwamnati ba tare da mun je ƙasashen waje ko a wurin waɗansu ƙungiyoyi na duniya ba mun tara hannu domin a bamu wani taimako ko mu yi wata bara mu zo ba. A'a, a nan cikin gida muka tattara kuɗi tsakaninmu wa mu muka gudanar da ayyuka na kyautata tsarin kariyar ƙasarmu Nijar a fannin tsaron ƙasa. Mun sayi makamai
na sojoji domin kare ƙasar nan, mun ba sojoji horo, mun ƙara ƙarfafa musu gwiwa musamman saboda tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk faɗin ƙasar nan. Haka zalika a cikin aljihun gwamnati ne muka biya alawus na ma'aikata a kowane wata tsawon shekara ɗaya ba tare da an yi ƙasa a gwiwa ba. Haka zalika a cikin aljihun gwamnati ne har wayo muka biya alawus na ɗalibai da 'yan makaranta, kai har ma da bashin alawus wanda ɗalibai ke bin waɗancan gwamnatoci da mun ka hambare, sai da mun ka biya su kakaf a cikin wannan shekara kuma a cikin aljihun gwamnati ba tare da mun yi wata bara a wata ƙasa ba. Haka zalika a cikin aljihun gwamnati ne muka sai abinci kala-kala domin tallafa ma masu ƙaramin ƙarfi wajen rarraba musu shi a kyauta, a wani ƙaulin muna sayar da shi a farashi mai rahusa. A cikin aljihun gwamnati ne har wayo muka sai magunguna domin samar da domin kula da ƙoshin reprise. A cikin aljihun gwamnati ne har wayo muka sayo magunguna domin kula da ƙoshin lahiyar al'ummarmu a duk faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Haka zalika a cikin aljihun gwamnati ne muka yi gine-ginen waɗansu gidajen likitoci da kuma wurare daban-daban na kayayyakin aikin likita waɗanda aka tura a cikin sassa daban-daban na ƙasar nan saboda kula da ƙoshin lahiyar al'umma. A cikin aljihun gwamnati ne har wayo muka sayo kayan noma da takin zamani da iri domin rarraba shi a cikin karkaru daban-daban saboda manomanmu su samu su gudanar da ayyukan noma a cikin sauƙi. Haka zalika a cikin aljihun gwamnati a cikin wannan shekara ɗaya muka sai janareto manya domin ƙarfafa kamfanin nan namu na wutar lantarki na ƙasa ta yadda zai iya wadatar da ƙasarmu Nijar da wutar lantarki wadda 'yan ƙasa ke bukata. To dangance da haka in shi firaminista, tunda mun riga mun gano idan muka tashi muka tsaye da kanmu muka rungumi juna to za mu iya mu hidda suhe a wuta. A yanzu kam ba wanda ya isa ya mayar da hannun agogo baya a cikin wannan sabuwar tahiya, wannan sabon lumfashi da ƙasar Nijar ta riga ta samu. Saboda haka firaminista ya ce a daidai wannan gaba, kamar yadda kuka sani wannan kokari duk da muka yi, dukkanin wannan ci gaba da mun samu ne tare da ba hannun kasashe makwabta waɗanda suka dafa muna tun farkon wannan al'amari, suka yi mana tsaye cewa da ƙasar Mali da Burkina Faso ƙasashe ne makwabta gare mu kuma 'yan uwanmu. Firaminista ya ce kamar yadda kuka sani waɗannan ƙasashen guda biyu da mu da su ne a ranar 6 ga watan Yuli na wannan shekara da muke ciki ta 2024 a nan babban birnin Yamai muka yi taron farko na shugabannin ƙasashe na ƙungiyar ƙawancen ƙasashen yankin Sahel IOS. Taro wanda aka kammala a cikin nasarori da dama. Dangance da haka, firaminista ya ce ina ci gaba da aika saƙo na sahihiyar godiya zuwa ga ƙasa makwabciya gare mu, ƙasa aminiya cewa da ƙasar Togo da shugaban ƙasar Faure Simbe, waɗanda su ma suka taka rawar gani sosai a cikin ba da goyon baya mai muhimmanci ga ƙasar Nijar a cikin wannan kokowa. Haka zalika firaminista ya ce ba zan manta da ƙasar Chad ba da shugabanta mai girma Muhammad Idris Itno, wanda shi ma ya ba mu gudunmawa sosai a cikin wannan kokowa da muke yi. Ƙasar China, in ji firaminista, tana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashe na duniya waɗanda tun da aka yi wannan juyin mulki ta sake nana tama Nijar alƙawalin ci gaba da ya mata rikiya a cikin ayyukanta daban-daban na bunƙasa tattalin arzikinta da kuma ci gabanta. Ƙasar China ba ta yi ƙasa a gwiwa ba tsawon shekara ɗaya tana tare da al'ummar Nijar da gwamnatin Nijar. Ƙasar China ko da saken ɗaya, in shi firaminista, ba ta yi lissahin cewa za ta yanke hulɗarta tsakaninta da Nijar ba. Ƙasar China ta ci gaba da hulɗa da cuɗanyar juna tsakaninta da Nijar tsawon wannan shekara guda da muke ciki. Abin da ya sama kenan, kamfanin Soraz da ke haƙo da arzikin mai bai tsaye da aikinsa ba sam, ya ci gaba da gudanar da aiki tsawon shekara ɗayan nan da muke cikin wannan ƙangi, wannan takunkuma da aka saka mana na duniya, saboda China ta yi tsayin daka wannan ɗin ba zai faru ba har abada. Firaminista ya ce da za ku yi lissafi ku ga da a ce ƙasar China ita ma ta bi wancan takunkumin, an tsaye da haƙo da wannan mai, da yana Nijar za ta iya ta kasance babu man fitar, ba isansi, ba gazuwal a cikin ƙasa, matsalolin da sun ƙara ƙamari fiye da yadda ake zato. To amma Allah da ikonsa ya sa ƙasar China ta zamana tare da mu, muka ci gaba da cuɗanyar juna tare da ita. Haka zalika ƙasar Rasha, ƙasar Turki, ƙasar Iran, ƙasar Morocco, ƙasar Guinea Equatorial, dukkaninsu a yau muna jinjina musu, in ji Firaminista Ali Muhammad Lamin Zan, game da irin goyon bayan da suka ba al'ummar Nijar domin Nijar ta samu
ta tabbatar da cikakken 'yancinta a duniya. Dangance da haka, Firaminista ya ce babbar shinshina ta tabbata ne ga jami'an tsaron ƙasar Nijar waɗanda tsawon shekara ɗaya suke ci gaba da gugurmaya, suke ci gaba da gumurzu domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk faɗin ƙasar nan. Dangance da haka ne ma a ranar 3 ga watan Agusta nan da muke ciki, shugaban majalisar ceton ƙasa ya ga ya dace a ba su wannan gala ta yabo, gala ta ƙasa, gala ta zarumta, gala mai suna galar Sarauniya Mangu, wadda ke nuna ɗiyauci da zarumta a nan ƙasar mu ta Nijar. Wannan abin jinjinawa ne kuma abin alfahari ne. Mun gode jami'an tsaron ƙasar mu ta Nijar, inji Firaminista Ali Muhammad Lamin Zen. Ya ce a nan gaba ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasa da ministan cikin gida za su zo su yi fashin baki a game da irin sakamakon alherin da aka samu a cikin wannan gugurmaya da kuma irin yadda jami'an tsaron ƙasa suka jajirce domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk faɗin ƙasar nan. A ƙarshe, Firaminista ya yi magana akan muhimmin tsarin nan da Majalisar Ceton Ƙasa ta bullo da shi na babban gandari, wanda zai ba da dama ga kasar mu Nijar ta samu wadataccen abinci a cikin 'yan kankanin shekaru. Bugu da ƙari ya yi magana akan haɗin gwiwar ƙasashen yankin Sahel waɗanda su ma a ƙarƙashin inuwarsu akwai alherai da dama kuma kyaukyawar makoma ga ƙasashenmu guda uku, Burkina Faso, Mali da kuma ƙasar Nijar. Firaminista Ali Muhammad Lamin Zen ya yi godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna masa wannan rana, inda a yau ƙungiyoyi da dama na ƙasashen duniya da dama sun sake dawowa domin nanata alƙawullansu na ci gaba da hulɗa tsakaninsu da ƙasar mu Nijar, saboda sun ga gaskiyar lamari, sun tabbata cewa yau Nijar kanta ya waye, ta san ciwon kanta, ta san abin da take so a duniya, kuma ta shata ma kanta hanya alƙibla mai kyau wacce za ta taimaka mata wajen bunƙasa tattalin arzikinta da kyautata halin rayuwar al'ummarta. Daga cikinsu akwai bankin duniya wacce a kwanan baya-bayan nan ta zo ta sa hannu akan wata yarjejeniya tsakaninta da ƙasar mu ta Nijar ta kimanin miliyar 4 na dalar Amurka domin rikiyar Nijar a cikin ayyuka waɗanda suka shafi bunƙasa noma, karatun boko, ƙoshin lahiyar al'umma, gine-gine, hanyoyi da dai sauransu. Dukkanin waɗannan abubuwa Firaminista ya bayyana cewa godiya ce ta musamman, hamdala ce zuwa ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya ba Nijar damar hitowa daga cikin ƙangin da take domin ta samu ta ceci kanta da kanta a ƙarƙashin jajircewar 'ya'yanta na gabar da yamma, kudu da arewa. A yau kuma duk duniya ta shaida al'ummar Nijar al'umma ce wacce ta san ciwon kanta, al'umma ce mai kishin ƙasarta, al'umma ce mai son ƙasarta, al'umma ce wadda ta san abin da take so a duniya, kuma al'umma ce wadda ta yi riko da addinin musulunci, ta yi riko da Allah maɗaukakin sarki, shine mai bayarwa, shine mai hanawa. Kuma idan ka riƙe Allah, Firaminista ya ce, to ba za ka tozarta ba a duniya, kuma haka ne har duniya ta naɗe. Wannan shine babban saƙo wanda al'ummar Nijar ta aika ma ƙasashen duniya a cikin wannan gugurmaya da muka yi tsawon shekara ɗaya, in shi Firaminista. Ministar makamashi Profesor Hauwa Ahmadu ta kasance a cikin jihar Tawa a 'yan kwanakin baya-bayan nan, inda ta je dangane da wata ziyarar aiki. Ministar ta gudanar da ziyarce-ziyarce a wurare da dama domin duba halin da ake ciki tare da daukar matakan da za su ba da damar samar wadatar makamashi a cikin jihar. Abdulrahman Isaka ya aiko wannan rahoto. Ziyara da mun kai a wannan wurin da za a samu a yi lantarki da wasu na'urori wanda ke aiki da iska, don sai mu ce alhamdulillah saboda na farko dai nan wannan jiha ne an ka zaba, kenan ni akan gwamnan jiha don dole in ce lalle na ji daɗin haka nan don da cikin jiha ta ce. Bayan wannan kuma kamar yadda mun kawai da harshen faransanci, minista mai kula da wannan fanni ita ma tare da ita muke, ita ce ta jagoranci ma wannan ziyara da mun kai, don duka abubuwan da ya kamata ta kwatanta ke tana tare da wannan projekin, don duk abun da ya kamata a yi musu saboda aiki ta yi yadda ya kamata, don ita ta ɗauki wannan nauyi wanda za ta tanyo su yi duk abubuwan da ya kamata. Don kenan mu sai mu ce alhamdulillah bisa kan lalle nawa ga jiha in ka samu an kai wannan projekin, lalle Nijar da kanta za ta yi ta bisa kan matsala
ta harkar lantarki. Kamar yadda kun sani mun sha wahala bisa harkar lantarki. Don kenan bisa ka wannan ne muka ce alhamdulillah a yi kokari wannan project a samu a yi shi, saboda in an kai shi lalle Nijar za ta shiga cikin matsala ta harkar lantarki. Don bisa kan wannan ne muke gode ma wannan mutanen, kuma muna ƙara ba su kuzari bisa kan duk ayyuka wanda ya kamata su yi, bisa kan lalle wannan project a samu a yi shi bisa kan lokaci kuma bisa kan ka'idodi yanda sun ka ɗauka. Don ga abun za mu sha a takaice bisa kan wannan ziyara da muka, kuma muna gode musu, kuma karkara ma ta nan wajen muna gode musu, muna cewa lalle a sa hankali. Proje ne wanda bai da cikas, kamar yadda sun ka faɗi makiyaya da komi suna su kiyo duk inda wannan projekin zai bi. Don kenan ai babu wata matsala kenan. Don vraiment muna ce mutanen karkara wannan sa'a ce ma gare su da an ka samu an ka ɗauki wannan jiha ai wannan projekin. Mu karkare shirin da wannan rahoton na musamman wanda a cikinsa za ku ji cewa kamfanin shinkafa Ridu Niger ya farfado har ma ya lonka adadin shinkafar da yake samarwa kowace shekara. Kamfanin na Ridu Niger ya cimma wannan sakamakon na azo a gani ne biyo bayan kwararan matakan da hukumomin kori na kasar nan suka dauka domin samar da wadatar abinci. Ga rahoton da abokin aikinmu Abdurrahman Malam Sidi ya hada mana. Tabbas akwai wahala yayin da ƙasa ke son farfadowa, musamman ta fuskar cimaka na samar da abinci, musamman ta fuskar wato abubuwan da ƙasar Nijar ke fuskanta daga hannun makiya na cikin gida daga na waje, inda shugaban ƙasa General Chani a sahun gaba da kuma wato mataimakinsa Firaminista Ali Lamin Zan suke faɗi tashi domin samar 'yan ƙasa cimaka wadatacciya wadda za ta wadaci kasar jamhuriyar Nijar, inda wato dai kamfanin nan na samar da cimaka wato cewa da reni inda yake ayyukansa a shekaru amma bai taɓa samun bunƙasa da ci gaba ba kamar a zuwan waɗannan soji na CNSP, inda wannan kamfani na reni a yanzu aka ba shi kulawa ta musamman wajen samar da cimaka na shinkafa ga 'yan ƙasa domin ta wadatu ƙasar Nijar ɗin, inda a yanzu bari ku ji rahoton da muke tafa da shi, inda wato dai za ku ji ta bakin wato kwamanda Adamu Musa Ili wanda yake jagoranta wannan kamfani na shinkafa na reni na ƙasa, wanda wato dai yake nuni da kishin ƙasa labusanni. Bari ku ji jawabin nasa na wannan kamfani kamar yadda ya bayyana shinkafar ƙasa. Na iske kamfani ya wuce shekara 20 baya, babu gwamnati babu abin da suka yi tallafi suka sa cikin aikin kamfani. Sai da shugaba Son Excellence Abdurrahman Chani da gwamnatin shugaba Lamin Zan suka ba da miliyan 680 suka ba mu tallafi, da suka ba mu da shi muka shiga muka sai shinkafa wajen manoma wajen gaya tirabili don kabin da abokin koka cikin muka sai kullum sahi duka ya wuce mutum 1000 da ke zuwa muna sai da musu shinkafa, kuma kakun mashari da dari sako kilo 25. Donc, et puis, kullum muna sa et puis les 33 la haute qualité akan muke sai. To sai dai kuma umarnin da shugaban ƙasa Janar Chani ya bayar ga kamfanin nan na wato reni wajen samar da shinkafa ga ƙasa, ta bakin wato shugaban kwamanda Adamu Musa Iri ya bayyana cewa za a samar da wannan kamfani a sassa da dama na kasar a nan gaba, kamar yadda za ku ji jawabin daga bakin kwamanda Musa Ilin. Gashi ku saurara. Ya ba mu gudunmuwar shi tun shi janar Abdurrahman Chani da ya ba mu mission da mu ci da 'yan kasa, mu kuma dauki niyya da za mu ci da 'yan kasa nan zuwa karshen shekara akwai izin cingaye da zai ida, don kan izin cingaye ida don kuna da izin. Kamar yadda kuke gani, wannan mata ne dandazo da maza suka fito domin mallakar shinkafar su siye ta cikin rahusa a kamfanin na reni.
babban abin farin ciki yadda kamfanin na Rini yake mutunta al'umma kamar yadda wato gwamnatin kasar ta ba da dama. Bari ku ga wani gurgu mai nakasa wanda ya zo mallakar shinkafar yadda ya nuna farin cikinsa irin yadda aka mutunta shi a wato wajen yayin da ya zo siyan shinkafar. Na shi daɗi, wannan murna ta gare ni baske da na zo wannan kamar masu gina su sai sun zo sun kai sun rubuta an ka ce musu kai su dawo wanda gobe mu lalle an ga tausayin mu sai an kai masa ni da na zo ba yau ba, ni na daɗe ina zuwa Ridi Nijar, ni da na zo Ridi Nijar ba amma tambaye suna na kawai sai amsa kuɗi na za a yi a bani takuna. Wannan na shi daɗi, na yi murna da wannan abu da gwamnati ya dauko mu. Allah ya samu gobe da ba a Ɗan ƙasa na gari dai shine mai kishin ƙasarsa ta kowane ɓangare, inda bari ku ji yanda Kwamanda Musa Eli ya yi kira zuwa ga 'yan ƙasar Nijar wajen amfani da wannan shinkafa. Haka zalika da ma'aikata su kansu su tsaya wajen wato kula da amana wato domin kawo ci gaban ƙasa. Bari ku ji jawabin nasa kamar yadda ya furta Kwamanda Musa Eli. Cooperative cin abin muke so da su muke su aiki hannu tsakanin su producteur da prezidentin cooperative duka su yi tsaya su yi aiki don su samu mun shinkafa. Shugaban kasa jihar Chani shi kuma ya ba da umarni kuma gwamnati a ɗauki proje na lokat kendi da nisha don ka aka ba da shi proje kin ga ruwa dai zai finansan shi. Za mu yi usine biyar kuma a Difa, muna yin usine guda, muna yin guda a Magariya, muna da kuma usine guda da za mu yi a Madarunfa, akwai usine guda da za mu yi a Dogon Duki ma, da usine guda a Tilaberi. Abin zanga mutane to su sani ka shugaban kasa Fonction General Abdulrahman Chani shi ya mun confirm mission kuma ya ba mu yana da bin mu yana da ba da dukkanin kokarin shiga muke da yan Nijar. Alkawali ne mu kuma ka dauka musu ka wallahi muna kila su. Shinkafar nan insha Allah nan zuwa 2026 masalar shinkafa ya kare jikin. Tabbas yabon gwani ya zama dole a yaba wa Kwamanda Adamu Musa Eli a dangane da wannan kokari wajen kamfanin nan na shinkafar ƙasa. 'Yan ƙasa mu ci gaba da amfani da wannan shinkafa kamar yadda kuke ganin ta mai daɗin ɗanɗano ta ƙasa, wanda hakan shine zai nuna kishi da kuma cewa tabbas mun tsaya kai da fata wajen nuna cewa muna kishin ƙasa labusanni da ceton ƙasarmu, domin hakan shine zai ringa nuna cewa akwai kishi. To masu kallon sauraron mu da wannan rahoton na musamman akan ayyukan da kamfanin shinkafa Radio Nijar ya gudanar a 'yan kwanakin baya-bayan nan muka zo ƙarshen shirin. To masu saurare kamar yadda kuka saurara waɗannan su ne rahotannin labaran Hausan da muka tanadar muku.